zauna ni da ke, ma'aihu ni da ke, marayu ni da ke, Saudiya da ke zani. Assalamu alaikum masoya na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina mai farin cikin sanar da ku insha Allahu ranar 9 ga wannan wata da muke ciki, wato ranar Talata, ina na sake muku wannan sabuwar waƙar a YouTube ɗina mai suna Gaddafi A Boy. Kara manta a danna mana subscribing kuma a danna. Ga wanda suka kalli wannan sanarwar a YouTube ɗina, kar ku manta a wannan YouTube ɗin da ku kalla insha Allahu ranar daga karfe 8 ta yi insha Allahu dan sake muku ita. Sabuwa ce fa, kar ku sake a baku labari. Insha Allahu tana nan zuwa. Sabuwa ce mai suna Kina Ruhi.